abokinsa yana kokari wajen kyautatawa matar amma matar ba ta kyautata ma abokin, hasali ma ɗauka take wauta ce da kuma ita ta kai ne yasa ake mata wannan kyautatawa. Shi kuma yana ganin cewa ba wauta ba ce, kokarin yake sauke nauyin da Allah ya ɗora masa, shi yasa yake kyautata mata. Daga ƙarshe sai yanke shawara bari ya ƙaro aure, wala Allah a samu sauki. Akwai yawanci kamar yadda muke faɗa, kai da kake tunanin bari ka kyautata mun, shin abin da nake so kake kyautata mun? Wannan ita ce ka'idar farko tukuna. Na'am. Idan ka yi min abin da nake so, to misali yaro a gida, ko yaro ne karami wanda kake so, misali ai za ga wani yaron za ka ɗauko misali abin wasa ka bashi, kana son ka ɗauke shi sai ya ki, ka ɗau abu kaza ka bashi, rigila alawa yake so. Idan ka bashi yan tsana ko abin wasa, ba abin wasa yake so ba, malamin lokaci sukan yi wurgi da shi ma a gaban idan mutum. To wannan shine abin da yake faruwa, ba wai ko tana ganin cewa wawa bane ko waɗansu abubuwan, a'a abin da ni nake so ba shi kake min ba. Waɗansu matan sukan iya faɗa, waɗansu kuma ba za su iya faɗa ba, amma dai su ba wannan suke so ba, don haka ba za a ga farin ciki a ransu ba. Kuma shine abin da yake cikin yaran soyayya. Misali waɗannan da za a ce wata abin da take bukata kalmomi ne, ida bai iya su ba, ya bukata. Waɗansu kuma bukatar ya zama yana da lokaci. Yanzu kamar akwai iyaye da yawa wanda suke aiki ko a banki ko abin nan, idan ya fita ba zai dawo ba, sai ce duk abin da suke bukata na kawo musu, amma ba sa ganin kila ita kawai so da ke a samu lokaci ko da su zauna su hira da shi, ko su hira ko ba ma hira, ya zama suna tare. Ba ta samu wannan ba, don ya kawo duk abincin duniya. Malam wasu ma idan ran da mutum ya samu irin wannan damar, za ka ko aikin gida da suka saba ba sa iya yi, sun haƙura sun kashe, akalla shi dai suna ganin shi, suna jin cewa asarar da suka yi ta wasu kwanakai babu shi, kamar gashi ta kawai za su mai, sai ma ko in ya tafi sallah sai su fara tunawa, kai ban wanke yara ba, ban yi kaza ba, ban yi ashe dan abban su wane na gida ne. Saboda haka ba lalle bane ya zama tumu a matsayin mu na maza ko a su mata su ce ba abin da bana yi mar amma baya yabawa, ba a mai abin da yake so bane. Ya kamata ya bincika me yake bukata. To kuma yawanci ana ganewa ne ta hanyar korafinta, me take korafi akai. Abinda mutum yake korafi akai yawanci abin da yake so a yi mar ne ba a samu ba. Na'am. To sai ya bincika. Wani lokaci kuma mutum ya yi ta maza, mu al'adar mu ba mu saba ba, mu zo mu tambaya. Ni abin da ya fi so, yawanci akwai lectures da yawa da na taɓa yi, nakan ce mata waɗanda suke aure ko maza da suke aure su rubuta abu guda 5 wanda sun tabbatar matansu abu kaza ta fi so, sannan kaza sannan kaza. Jarrabawar ba ta ciwa. Subhanallah. Bai sani ba, ita ma ba ta sani ba. Kuma yawanci haka muke rayuwa. To kaga ba za ka iya yanke wannan abun ba. Wasannan abin da zan ba shi shawara, zance misali kawai ya ƙara aure, ba shi bane kaɗai mafita. Ba lalle ya zamanto shi ba. Idan ya bincika ya ga abin da take so, amma duk da haka tana da taurin kai, sai ya mata yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hukunci lokacin Zubair, wannan lokacin da wannan mutumin Madina, lokacin wanda Allah ya zo ya musu sulhu, ya ce idan ka sha ruwan ka yi bar ruwa na gonarka sai ka saka ma mutum, ya ce kawai dan kaza ne, sai ya faɗi magana ba daɗi, sai wanzu Allah ya ce kakka ma bashi, in ka sha shi kenan ka kashe. To akwai lokacin da idan mutum ka tabbatar la'imi ne, misali kawai ba amfani ko ka mai kyautar, to kawai sai kai kuma sai ka datse, don wani lokaci wannan shi ne zai sa mutum ya dawo hayyacinsa, ya dawo. Amma yayin da mutum yake kamar abin da suke cewa akwai cycle, zagaye na aure, idan mutum ya yi aure don ya huce haushin takaicin wata, to cycle din saurin dawa yake, sai ga ita ma kawai ta zo ta fada cikin waɗannan abubuwa. Ana yin aure ne a lokacin da mutum ya zamanto ya nutsu kuma ya gama bincike, ba dan yana tunanin bari in warware waccan matsalar wata da wata ba. Ba warware matsalar mace yawanci da mace wata, ana warware matsalar kowanne da zaman kansa ne, saboda ka yi aure da manufar cewa na gamsu, dan yayin da zai tafi yanzu ramo gayya yayin da zai tafi neman auren, idansa ba zai tsaya akan maslaharsa gaba ɗaya ba, zai maslahar zan yi maganinta, sai na kawo wadda za ta koya mata hankali, zan kawo wadda cewa bai dace da wadda ta kamata, sai ya ga aibi ta wani waje kenan da na kasu. Wannan shine abin da misali suke faɗa, mutum ya aure lokacin da
ya zamanto ya nutsu. To saboda haka ni gaskiya bana ba shi shawarar da ya kara aure, amma ya bincika ya canza, ya tambayi kawayenta ma in tana da kawaye me wance ta fi so. Malam wani lokaci so a halin maza sai ya ga abu 10 ne yana mata 8 ko 9 wala Allah ɗayan nan da ta fi so shine bai taɓa yi ba kuma shi sai ya dinga ganin kamar ba godiya Allah ashe shi ma akwai nashi na ƙasan wala Allah da zai zubar da guda 4 ko 5 ya dinga mata wannan ɗayan ta dinga shi mai albarka kenan da godiya sosai kuwa. Na tuna da kissa da Ramziya suke ba da labari, akwai wata mata take cewa ya ta tsani mijin, ta zo ta gaya mahaifiyarta saboda tsanar ma da tewa mijin so take ta kashe shi. Mahaifiyar tata tana da hankali, gogaggiya ce, ta daɗe a rayuwa, sai take cewa ya yi min kaza, ya yi min kaza, ya yi min kaza. Sai uwar take cewa ita ma ta goyi bayan wannan kisan, ya kamata amma za mu canza salo. Tunda kin ga yanzu idan aka yi kashe shi na an san ba kwa jituwa yanzu, wadda za a fara tuhuma ke ci. Saboda haka yanzu zan baki abin da za ki rinka bashi a ciki na abin da hankali wanda za ki rinka bashi, sannan kuma zan yi kokari ki yi kokari duk hanyar da zai fahimci cewa ko akwai sabani ki daina kike dan ɗau lokaci, wata 1, wata 2, wata 3 idan ya miƙe ya saki jikinsa an san kuna jituwa, da kin zuba mar wannan maganin ya sha shikenan sai ya tafi. To kin ga yana tafiya ba wanda zai zarge ki, sai a ce kuna zaman lafiya kuna ta je ta koma wata 1 duk abin da yake rinka kyautata mata, ta canza salo, ta canza kaza. Miji duk abin nan da yake kafin ka ce wata 1 wata 2 sai daina, aka daina aka dawo lami lafiya. Saboda haka bayan wata 1 wata 2 take tunanin uwar sai ta kira ta, mun ce zo ina son wannan abu zarta, take cewa ina ai kwata-kwata ba shi bane. To dama ke ce matsalar, ke ce gubar da kike tunanin ke kika zuba mar gubar sai kika canza mar ɗabi'a, amma da kika yi haka gashi kin ya dawo yanda yake. To yawanci gaskiya kawai mutum ya gano sai ga cewa waɗansu abubuwan sun zo, kuma ni ina yawanci a tambayi waɗansu idan mutum ya ga cewa ya kasa gane ya sa wata tambaye shi ko kawa ko yar uwarta ko waye, kamar yadda da idan mutum zai je zanci yana yin bincike ta wajen kawayen, hatta da launin kayan da ya fi birge ta ya fito yana mata kalmomin zai tambayi 'ya'yan gidan ma na wance me take kaza me zai tambaya ko da bai ce me take so ba, da wannan hirar da yake da kananan yara zai gano ashe yau ta tafi waje kaza tana son kaza tana son kaza, sai ga yayiyo dan guzuri ya tuwo mata da shi. Saboda haka wani lokaci za mu koma ne asalin yanayin yadda muka fara. Na'am malam. Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV. TV3 tafarkin rayuwa.